Masana'antar Kannywood ta girgiza yayin da aka fara aikin wani sabon shirin Hausa mai suna Sarki Goma Zamani Goma, wanda darakta Ali Nuhu yake daraktan wannan shiri. Jarumai kamar su Aisha Izzarso, Nana Izzarso, Momi Gombe, Amal Umar, Maryam Yahaya, Umar M Sharif, Abba El Mustapha da shi kanshi babban darakta